mai gida na ga kayi takumi ina maka magana sallan nan baka ce komai ba. Magana sallah na ga miki ba da kuɗi amarya. Ba da kuɗi. To mai gida ka tafi wajen babba da jaka mai. A samu na 5 amarya. Yan kulansa sun ce babba da jaka ya gudu. Mai gida tun da ya gudu ka tafi wajen baban gida bare ne. Baban gida bare an ce yana Lagos. Tun da yana Lagos ka tafi wajen Abba Waziri ko Guna mai. Uwar gida yanzu na cikin gaya magana inda zan je in samu. Uwar gida shi ma baban gida bare an ce zai zo da sallah. Inda na je wajen Abba Waziri ko Guna. To ko kansa ne in Allah da zai bani. Saboda haka ya an jima. Baban gida bare zaki mai tarwar sansani. Ni ba fara ba sallah ta zo har yanzu ban kada gida ba. Har yanzu ban kama naman sallah ba. Ba da naman sallah. Kullum damuna take dan samu naman da zai kara yara ma abu ya gagara. Ni ban san ma inda zan dosa ba amma wata game da sadaki wata ko yana da wani labari. Waziri mai nasara ba za mu kibin ku ba. Baban gida bare zaki mai tarwar sansani. Na Abba Waziri mai nasara ba za mu kibin ku ba. Baban gida bare zaki. Kwana biyu na neman kamar sadaki. To, hikimar sallah ce sallah ta samu a gaba. Uwar gida ta samu a gaba. Ganin ka nake duk kai tagumi. To ba dole in yi tagumi ba naman sallah. Ba naman sallah. Ba naman sallah ma. Yo ai kuma na san ka kana gidan babba da zakaya. Da babba da zakaya da ya gudu. Wai dama da gaskiya gudu? Ya gudu. Na ji an ce ya gudu sallah ta zo. Ya gudu. Ranar da muka je ga ma ruwa muka taya. Labari. Akwai labari. Saki tagomin dai. Ta so in baka labari. Abin da nake son ka da shi kana ji ko? Wato ko yau kaga dai yau take sallah. Gaskiya ne. To chief of staff na gidan gwamnati Ali Haruna Makoda shugaban ma'aikata. Gaskiya ne wannan kuma duk abin da ya ce ya karmar ko. Yau Ali ne ai zuciya Ali gari ai ta tik asali ce. Gaskiya ne. Abin da nake son ka yau ka je bare bari. Can bare bari. Ka je bare bari. Kana ji na ko? Wannan rabul Abba Waziri ko gona ciyaman din goban Allah yadda ana can an kada bijimi na sa babba kenan bijimi katu to magana kan nan yana nan kenan magana kai in dai ka je ni ma daga nan a can din ne amma ba zan goye ka ba sai dai ka biya mota ka hau gaskiya ne ma amma in Allah da nema alƙawarin kai to ba wani matsala in dai magana ciri ce kai da uwar garke da yara ba ka da matsala to yake nan nagode ma sarki nagode na ga ma ko nagode za dai ka je ko da mun ba wani a'a amma ga Abba Waziri ko gona ni fa na dawo gidansa na dawo gidan da mai laifin ka ne na dawo gidan baban gidan bare ai laifin ka ne kai ma ina kai na wani babba da jaka fa aka ce ma ko a gidan zuhun ka jance babba da jaka ko yana gaban yi wallahi ranan da wuni muke ma ba muke tsaya ba ka ji ba baya alheri ai dan alƙawari ne abinda baban gidan bare yake yi yana kwaikwayo Aminu Dabo shi yake ga mai alheri abokan aikin mu gaskiya da empowerment din nan yazo na wannan dogon empowerment din nan da aka na injin bauro ma hina na injin bauruwa ba ba su muke ba ba su ba ai aka ta musu alƙawarin banza wai sai da abun yazo to da gidan baban gidan bare ne da ba su da babba da zaka ce yi bai san da abun ba ma ko bai ma san da su ba kaji ba amma magana kan nan yanzu nan zan tawo bare yanzu ka je titi ka tara mota ko mashin nagode amma abin da nake son ka in ka tara mota za a yi rabo ba kai gaskiya gidan baban ka nemi mashin gidan baban gidan nan ne gidan ka nemi mashin nan ne gidan zama ka nemi mashin Da fari sai na kira sarkin da ya kaki. to yake nan ma matsala ai ma abin alheri zan samu Dare Allahu kai ne ka ce mi roƙo ko a cikin dare Allahu sarki ina roƙon ka safa da daddare kalamun can da yawa garba sadaki ba fara ba ga kyauta ta ma sadaki ka ci ga alƙawari ma na sadaki ai dama na gaya maka na ce wannan gidan da kake kayo ne wannan shine alkhairi ka je Abba Waziri ko kuna ya ce a baka ka je uwar garke ta je ta kwankwatsa ma na gode ma sadaki na gode wannan tafiya ta ku ita ce tafiya ma abin da nake gaya maka kenan wannan nake wancan gidan ba ta ban wannan abun ba ka ji ko shi harka alheri da mai alheri ake yi kuma san aikin Allah sai wanda ya san Allah ina da magana gaskiya ne yawa ba fara ba na da magana ka nan ne gidan zama yo kai ma can ka je can dogon ciyaman wanda shi ma a haka Allah da ya kai sama nagode Allah sana Baban gida bare